Wasu masana tarihi sun ce Saddam Hussein ya yi sanadiyar mutuwar mahaifin shi da yayan shi tun kafin a haife shi. An tuhume shi da laifin cin zarafin ɗan adam, kisan kiyashi ga Kurdawa, mamaye Kuwait, karya dokokin yaƙi a faɗin Iraki da Iran, da wasu manyan laifuffukan da yawa. A yau an fi sani shi da azzalumin shugaba, amma kuma a tarihin Iraq ya nuna cewa babu shugaban ƙasar Iraki da ya kai Saddam Hussein kawo ci gaba wa ƙasar. Saboda haka, me gaskiyar labarin Saddam Hussein? Ku shirya jin labarin Saddam Hussein da kuma Iraq tun daga haihuwar shi zuwa mutuwar shi. Kar ku manta ku danna subscribe kuma ku danna ƙararrawa saboda a dinga gaya muku duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo. An haifi Saddam Hussein Abdulmajid Al-Tikriti a ƙauyen Al-Auja da ke kusa da Tikrit, arewa maso yammacin birnin Baghdad na ƙasar Iraki, a ranar 28 watan April a shekarar 1937. Mahaifinsa Hussein Abdulmajid makiyayin tumakai ne. Mai yiwuwa ya yi watsi da iyalinsa kafin haihuwar Saddam, ko kuma ya mutu daga cutar kansar makogwaro a tsakanin shekara ta 1936 zuwa 37. Husaini ɗan kabilar Abu Nasir ne waɗanda suka yi hijira daga Yemen zuwa Iraki tun a baya. Mahaifiyar Saddam kuma wato Sufatulfa al-Musallat 'yar zuriyar Sarki Umar Bene na uku daga Tikrit. Kafin haihuwar Saddam, Subha ta haifi ɗa wanda ya rasu kafin shekara ta 1937. Daga baya ta sake auren Ibrahim Al-Hassan Muhammad wato bayan mutuwar baban Saddam kenan. Kuma Saddam yana da 'yan uwa da yawa ta wannan auren, amma bai cika hulɗa da su ba. Farkon rayuwar Saddam ya sha wahala a wajen mijin mahaifiyar shi. Hakan ne yasa tun Saddam yana yaro ya bar gida ya je wurin kawun shi da ke Baghdad. Saddam ya taso ne a lokacin da ake samun sauyi a yankin su, inda ya shaida faduwar mulkin daular Usmaniya da Farisa. Bayan yakin duniya na ɗaya, Birtaniya da Faransa sun raba yankunan, inda suka samar da sabbin ƙasashe ba tare da la'akari da bambance-bambancen mutanen da ke yankin ba. Iraki ta sami 'yancin kai a cikin shekara ta 1932. Amma tasirin Birtaniya musamman akan rijiyoyin mai ta hannun kamfanin man fetur na Iraki ya ci gaba. Shekarun farko na Saddam sun zo daidai da tashe-tashen hankula na siyasa, ciki har da shigar Iraki a yakin duniya na biyu da kuma bullowar jam'iyyar Ba'ath a shekara ta 1947, wadda ta bazu zuwa Iraki a shekara ta 1951. Jam'iyyar Ba'ath na da alaƙa da 'yan ahlul sunna, ta mayar da hankali kan al'adun Larabawa da Larabawa ne, kuma tana adawa da 'yan mulkin mallaka. Fahimtar hawan Saddam kan mulki da kuma siyasar Iraki a rabin ƙarshen ƙarni na 20 na buƙatar fahimtar tasirin jam'iyyar Ba'ath. Jam'iyyar Ba'ath ya yi kira ga ƙasashen musulmi a gabas ta tsakiya da su yi watsi da ragowar daular mulkin mallaka, da haɗa kai don dawo da martabar Larabawa mai kama da daulolin musulmi masu ƙarfi na ƙarnin farko. Saddam ya shiga jam'iyyar Ba'ath ta Iraki a shekara ta 1957, lokacin yana ɗan shekara 20 a duniya. Kuma jam'iyyar Ba'ath ta kasance ƙaramin ƙungiya a wannan lokacin. A tsakanin shekara ta 1950 zuwa shekara 1960, Iraki ta fuskanci rashin amincewar siyasa saboda gazawar Sarki Faisal na biyu, wanda ya yi kama da matsalar da Sarki Faruk na Misra ya fuskanta, wanda ya kai ga aka yi mai juyin mulki a shekara ta 1952. Shi ma juyin mulkin Iraq ya faru a ranar 14 ga watan Julai a shekara ta 1958. Kwamandojin sojoji da suka hada da Abdul Salam Arif da Abdul Karim Qasim ne suka kitsa juyin mulkin, inda suka hambarar da Sarki Faisal na biyu tare da kafa sabuwar jamhuriyar Iraki. Duk da cewa jam'iyyar Ba'ath ba ta da girma sosai a wannan lokacin, ta saka hannu wajen kafa wannan sabuwar gwamnatin ta sojoji. Amma fa gwamnatin da ta biyo bayan juyin mulkin ba ta da kwanciyar hankali, inda bangarori daban-daban ke fafatawa da juna. Jam'iyyar Communist ta Iraki ta fito a matsayin abokiyar hamayya da jam'iyyar Ba'ath. Kuma kwamandan sojoji wato Qasim, wanda ya zama shugaban ƙasa yanzu, ya ki amincewa da shiga jamhuriyar Larabawa, wanda kuma mun san shine abin da jam'iyyar Ba'ath take so. A fusace da matsayar Qasim, sai 'yan jam'iyyar Ba'ath suka yi niyyar kashe shi, inda aka zaɓi Saddam Hussein a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda za su kashe shi. Ƙoƙarin da aka yi na kashe Qasim a ranar 7 ga Oktoba shekarar 1959 ya ci tura, bisa hasashe saboda Saddam ya yi harbi da wuri. Bayan yunkurin kisar bai yi nasara ba, Saddam da waɗanda aka tura suka kai harin nan suka tsere zuwa ƙasar Siriya, inda suka shiga jam'iyyar Ba'ath reshen ƙasar Siriya. Saddam ya koma ƙasar Misra bayan ya bar Siriya na ɗan wani lokaci, inda ya ci gaba da karatun shari'a a Cairo. A shekara ta 1963 ya shaida juyin mulki da aka yi a ƙasashen Siriya har da Iraki, wanda ya haifar da kafa gwamnatin Ba'ath a ƙasashen duka biyu. Hafiz al-Assad da ke da sa hannu a juyin mulkin Siriya ya zama shugaban ƙasar Siriya.
Makonnin da suka gabata, juyin mulkin watan Ramadan a Iraki karkashin jagorancin kungiyar Ba'ath a cikin sojoji ya kori gwamnatin Kazim tare da kwace mulki. 'Yan jam'iyyar Ba'ath sun kwashe watanni 9 kacal suna mulki kafin ɗaya daga cikin tsofaffin abokan Kazim wato Abdulsalim Arif ya kwace mulki daga hannun jam'iyyar Ba'ath tare da tsarkake su daga gwamnati. Bayan juyin mulkin watan Nuwamba na shekara ta 1963 da tsarkake jam'iyyar Ba'ath da aka yi, Saddam ya koma Iraki ya ci gaba da aiki a babban birnin kasar tare da sauran 'yan jam'iyyar. An kama shi a shekara ta 1964 saboda sa hannunsa tare da haramtacciyar jam'iyyar siyasa. An yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru da yawa. Da yake yana da sa hannu a yunkurin kashe Qasim kuma an sake ɗaure shi a watan Oktoban shekara ta 1964 amma ya tsere bayan shekaru biyu. A lokacin da Saddam ya kusa cika shekara 30, Saddam ya fara tasowa a cikin ƙungiyar Ba'ath ta Iraki bayan tserewar shi daga gidan prison kenan. An naɗa shi a matsayin kwamandan yanki, ya tabbatar da cewa ya kasance ƙwararren mai haɗa kawuna a cikin gida dangane da alaƙa da tarayyar Soviet da sauran jihohin Marxist-Leninist. A wannan lokacin, Saddam ya aure Sajida Talfa, cousin ɗinsa na farko, kuma suna da yara. Zuwa shekara ta 1968, lokacin yana ɗan shekara 31, shine farkon hawan Saddam sama a siyasa. Saboda a wannan lokacin ne aka yi juyin mulki a ranar 17 ga Julai shekara ta 1968. Yayin da 'yan Ba'ath suka kwace ikon ƙasar Iraki gabaki ɗaya, Saddam ya taka muhimmiyar rawa wajen kawar da yunkurin masu adawa da gwamnati. Ahmad Hassan al-Bakr, dan uwan Saddam, ne ya jagoranci sabuwar gwamnati, sannan aka naɗa Saddam mataimakin shugaban ƙasar Jamhuriyar Iraki. A cikin shekaru 10 masu zuwa, Saddam ya zama mutum mafi muhimmanci a mulkin Iraki. Ya sa ido akan sauye-sauyen tattalin arziki, inda ya mayar da ƙasar ta zama ɗaya daga cikin mafi arziki a gabas ta tsakiya. Kuma abin da ya fi taimaka mai shine dimbin arzikin man da ƙasar take da shi. Tun farko dai masana'antun man fetur na ƙasar Iraki na ƙarƙashin ikon ƙasashen yamma ne. Amma a hankali gwamnatin Saddam ta tabbatar da ikonta inda ta soya yanayin tattalin arziki. A farkon shekarun 1970s, Saddam ya mayar da kamfanoni masu zaman kansu na kasar da ƙarfi. Ya yi amfani da rikicin makamashi na shekara ta 1973 lokacin da farashin mai ya yi tashin gwauron zabi saboda kasashen Larabawa sun takaita kayayyaki zuwa kasashen yamma waɗanda suka goyi bayan Isra'ila a yakin Yom Kippur. Kasancewa kuɗaɗen shigar man fetur na shiga ƙasar Iraki, 'yan jam'iyyar Ba'ath ƙarƙashin kulawar Saddam suka ƙaddamar da zamanantar da manufofin zamantakewar al'umma da ɗaukaka Iraki zuwa ga al'umma tare da mafi kyawun rayuwa a tsakanin ƙasashen musulmi a gabas ta tsakiya. Saddam ya jagoranci yaƙin neman ilimi, ya ƙara yawan karatu a ƙasar, kuma ya kafa tsarin kula da lafiya wanda ya samu karɓuwa daga UNESCO. Domin tabbatar da ɗorewar tattalin arziki na Iraki na dogon lokaci, Saddam ya yi amfani da ribar man fetur wajen bunƙasa sabbin kasuwanci da ababen more rayuwa na zamani. Ya mayar da hankali wajen gyara fannin noma da mai gurbin tsofaffin hanyoyin noma. Duk da ra'ayin socialist na farko, manufofin harkokin waje na Iraki sun canja yayin da Hussein ke neman kusanci da tarayyar Soviet. A shekara ta 1972, an sanya hannu kan yarjejeniyar shekaru 15 da tarayyar Soviet, wanda hakan ne ya janyo Amurka ta fara taimakawa Kurdawa a arewacin Iraki, wanda ya kai ga yakin Iraki da Kurdawa na biyu a shekara ta 1974, inda kasar Iran take taimakawa Kurdawa da kayan fada. Saddam ya yi nasarar murkushe tarzomar Kurdawa ta hanyar yarjejeniyar Algiers a shekara ta 1977, wanda Houari Boumediene ya hada. Iran ta amince ta daina taimakon Kurdawa idan an ba su wani yanki. Rabin ƙarshen shekarun 1970s ya ga yadda Saddam ya samu ƙarfin da ba a taɓa ganin irinsa ba a Iraki. A shekara ta 1976 ya samu mukamin general a cikin sojojin Iraki. Wannan ne ya janyo shugaban ƙasar Iraki wato Ahmad Hassan al-Bakr ya fara zargin Saddam da neman samun cikakken iko. Haka ne yasa shugaba al-Bakr ya fara tattauna batun haɗakar siyasa da Syria a ƙarshen shekarun 1970s, inda al-Bakr zai yi aiki a matsayin babban shugaban ƙasa wa ƙasashe biyun wato Iraq da Syria har sai ya mutu ko kuma lokacin da ya ritaya, wanda shugaban Syria Hafiz al-Assad zai gaje shi bayan nan. Wannan tsarin zai cire Saddam daga matsayin magajin Ahmad Hassan al-Bakr da zarar al-Bakr ya sauka. Wannan na cikin dalilan da ya sa a ranar 16 ga Julai shekara ta 1979 Saddam Hussein ya shirya juyin mulki ba tare da an rasa rayuka ba, wanda ya sa shugaba al-Bakr ya yi murabus tare da bashi damar zama shugaban ƙasa. A cikin kwanaki 6,
Saddam ya kaddamar da sharan fage a cikin jam'iyyar Ba'ath da nufin kawar da abokan hamayya. Ya zargi wani sashi na 5 daga jam'iyyar Ba'ath ta kasar Syria da kulla makarkashiya akan kasar Iraki a lokacin da ake yin wani taro a zauren Al-Holt da ke birnin Baghdad. Furucin da Muhi Abdul Hussein ya yi ya shafi mutane 68 wanda ya kai ga a kama su. A cikin makonni 2 masu zuwa, Saddam ya kafa wata kotun laifuka ta musamman ta gudanar da shari'ar. A yayin waɗannan shari'o'in an kashe mutane 21, yayin da wasu kuma aka kore su da ƙarfi daga mukamansu. Wannan tsarkakewa ba wai kawai ya ƙarfafa ikon Saddam ba ne, har ma ya kai ga halaka dangantakar diflomasiyya tsakanin jam'iyyar Ba'ath na Iraki da Syria. Rani na shekara ta 1979 ya nuna wani muhimmin lokaci wanda ya kafa yanayin tsawaita mulkin Saddam mai kama da mulkin kama ƙarya da rashin tausayi. Duk da kyawawan gyare-gyaren da aka gabatar a shekarun 1970s, shugabancin Saddam a shekarun 1980 ya canja salo. Ƙungiyoyin sa kai irin su Popular Army na Iraki da ƙungiyoyin 'yan sanda na sirri kamar Mujahbarat ko Iraqi Intelligence Service sun taka rawa wajen fara mulkin ta'addanci a wasu sassan Iraki. Wannan mulki ya kunshi sanya ido sosai kan al'umma ga 'yan adawar siyasa da musgunawa ƙungiyoyi kamar Kurdawa da musulman Shi'a masu tsatsauran ra'ayi da kamawa, tsarewa da azabtarwa ba bisa ƙa'ida ba ga dubunnan 'yan Iraki da ake zargi da adawa da gwamnati. Mukhabarat a cikin shekarun 1980s har ta kai ga kashe 'yan gudun hijirar siyasa na Iraki a ƙasashe daban-daban. Yayin da mulkin kama ƙaryansa ya tsananta, Saddam ya canja ɗabi'ar jagoranci a cikin 1980s da yake kama da Nebuchadnezzar, babban sarkin Babylon ta da, inda ya sa aka buga tambarin wuraren tarihi da sunansa. Mutum-mutumin Saddam ya yaɗa a ko'ina a cikin Iraki, kuma akwai hotunansa kusan ko'ina, daga kuɗaɗe zuwa gine-gine. Zaben ƙasa da aka shirya wanda aka gudanar a shekara ta 1995 da shekara ta 2002 ya ƙara ƙarfafa ikonsa, inda Saddam ya sami kusan kashi 100 na ƙuri'un. Wannan hazaƙar ta ƙarfafa mulkinsa, haɗe da munanan ayyuka da 'yan sandan sirri da sauran jami'an gwamnati suka yi, sun tabbatar da mulkin Saddam na ci gaba da rike Iraki daga shekara ta 1979 zuwa gaba. Ko a lokacin da tattalin arziki ya taɓarɓare saboda raguwar kuɗaɗen shigar mai da kuma dogon rikicin da Iraq ta dinga yi da Iran, Saddam Hussein ya kasance mai ƙarfi a Iraq har zuwa shekara ta 2003. A farkon rabin mulkin Saddam Hussein, babban abin da ya fi ɗaukar hankali shine yakin da aka daɗe ana yi da makwabciyarta gabashin Iraki wato Iran. Juyin mulkin Iran na shekara ta 1979 wato same shekaran da Saddam shi ma ya yi juyin mulki a Iran kenan, wanda ya hambarar da sarki Shah ya kuma kawo Ruhollah Khomeini kan karagar mulki, ya mayar da Iran ƙasar da 'yan Shi'a ke mulka. Wannan dai ya zama babban kalubale ga Saddam da jam'iyyar Ba'ath, wanda galibin su mabiya ahlul sunna ne a ƙasar da ke rinjayen 'yan Shi'a kuma wato Iraq. An nuna damuwa cewa Khomeini na iya ƙoƙarin yaɗa aƙidar 'yan Shi'a zuwa cikin Iraki, wanda hakan ya kawo cikas ga manufofin gwamnatin Ba'ath. A cikin watan Septemba a shekarar 1980, Saddam tare da goyon bayan ƙasashen yamma ya fara tashin hankali wanda ke nuna farkon yaƙin Iran da Iraki. Rikicin da ya ɗauki tsawon shekaru 8 ana zubar da jini. Gwamnatin Ba'ath ta samu taimakon ƙasashen yamma musamman daga Amurka, wanda ke da nufin tunkarar juyin mulkin da aka yi a Iran. Da farko dai yakin ya mayar da hankali ne kan rikice-rikicen kan iyaka, inda Iraki ta mamaye yammacin Iran a ƙarshen shekara ta 1980. Sai dai lamarin ya canja, kuma a shekara ta 1982 wato bayan shekara biyu, Saddam ya nemi yarjejeniyar zaman lafiya inda har aka fara sa ran samun nasara cikin gaggawa, amma yakin ya koma wani yaki mai dadewa. Iran tare da ci gaban sojojinta ta yi tir da hare-haren farko na Iraki, inda har ma ta faɗaɗa yakin zuwa ƙasar Iraki, inda ta kusa ƙwace Basra a tsakiyar shekarun 1980s. Saddam ya ci gaba da samun ƙarin taimako daga ƙasashen waje. A cikin shekara ta 1985, Iraki ta sake ƙaddamar da wani sabon hari wanda ya tsaya cik kamar yadda aka yi a baya. Sannan kuma Iran ɗin ta yi nasarar kame Al-Faw a shekara ta 1986. Duk da waɗannan abubuwan da suka faru, babu wani ɓangare da zai iya cewa sun sami nasara, inda suka tashi a 0-0. Abubuwa guda biyu ne suka fi ɗaukan hankula akan yakin Iran da Iraki na farko. Na farko, Saddam da jam'iyyar Ba'ath sun samu tallafi daga gwamnatocin yamma musamman Amurka. Duk da yake ba ƙawayenta ba ne, Amurka na ganin Iraki a matsayin abin da za su yi amfani da shi saboda su danne Iran ne, inda suke kuma bayar da taimakon kuɗi da kayayyakin yaƙi don taimakawa Iraq a yakin.
Abu na biyu da ya kaurin suna shine amfani da makami mai guba da Iraki ta yi, da suka hada da gas din mustard da sarin, musamman a yanayin da take fuskantar barazanar faduwan yakin daga ci gaban Iran a kansu. Ita kuma Iran ta yi amfani da yara ƙanana wajen yaƙi, inda hakan ya yi sanadiyar mutuwar dubunnan matasa a filin yaƙi. Daga ƙarshe dai an kawo ƙarshen yaƙin ne a shekara ta 1988. Bari ku ji ta yaya hakan ya faru. Duk da cewa da farkon Iran ce ke nasara, amma adadin kayan faɗarsu da sojojinsu ya ci gaba da yin ƙasa, wanda hakan ya sa ba za ta iya kai wa Iraki wani mummunan hari ba. A shekara ta 1988, Saddam ya gargaɗi Tehran, wato capital ɗin Iran, inda ya yi barazanar kai wani sabon harin bam da kuma amfani da makami mai guba idan Iran ta ƙi shiga tattaunawa akan a tsayar da yakin. Amma ba wannan barazanar ce kaɗai ta saka Iran suka haƙura ba. Abin da ya fi tayar musu da hankali shine Amurka ta harbo wani jirgin saman Iran a watan Julai a wannan shekarar, wanda ya haifar da damuwa a Tehran game da yiwuwar shigar Amurka kai tsaye a fadar, wacce ba za ta yi musu kyau ba. Shi yasa suka amince da yarjejeniyar zaman lafiya, wacce ta kawo ƙarshen yakin da aka kwashe kusan shekaru 8 ana yi, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane kusan miliyan 1. Sai dai kawo ƙarshen yakin Iran da Iraki bai samar da zaman lafiya mai ɗorewa ga ƙasar Iraki ba. A shekara ta 1988, yayin da ake kawo ƙarshen rikici da Iran, Saddam ya umarci sojojin Iraki su shiga arewacin Iraki domin fuskantar hare-haren Kurdawa. Yakin Al-Anfal, wanda ya gudana daga watan Fabrairu zuwa ƙarshen kaka na 1988, ya yi sanadin mutuwar Kurdawa tsakanin 50,000 zuwa 100,000, tare da koran wasu da yawa daga mahallansu da kuma tilasta musu su zama Larabawa. Wannan yakin ya kai ga kisan kiyashi ga Kurdawa. Ba da dadewa ba, abinda Saddam yayi ya jawo adawar abokansa da suka taimaka mishi a yakin Iran da Iraki, wato Amurka da wasu kasashen yammacin Turai. A lokacin yakin, Iraki ta ciyo biliyoyin kuɗi daga Kuwait. Kuwait wata karamar ƙasa ce mai arzikin man fetur a yankin Gulf. Saddam yana fuskantar rashin iya biyan wannan bashin, kuma ya tsani ayyukan Kuwait a cikin OPEC. Hakan ne ya saka Saddam ya mame Kuwait a rana 2 ga Agusta shekarar 1990. Mamayar kasar ta faru ne a cikin awa 2 kawai, wanda ta kai ga Kuwait ta fada a ƙarƙashin ikon Iraki, inda Saddam ya mayar da shi province na 19 na Iraki. Saddam bai yi tunanin cewa Amurka za su dau abin da zafi sosai ba, kuma a nan ya yi kuskure. Ya yi tunanin cewa tunda suna kallon sa a matsayin mai adawa ne da Iran, ba za su mayar da martani mai karfi akan abin da ya yi wa Kuwait ba. Sai dai Amurka da ƙwayanta sun mayar da martani cikin gaggawa, inda suka kakkaɓa wa Iraki takunkumin tattalin arziki da diflomasiyya. Sun hana hanya wa fetur ɗin Iraki a ruwarsu, wanda ya yi illa sosai ga tattalin arzikin Iraki da ke dogaro da man fetur. Rikicin diflomasiya ya ƙara dakulewa daga Prime Minister Birtaniya, wato Margaret Thatcher, wanda ta ce wa shugaban ƙasar Amurka, wato George Bush, ya ɗauki matsaya mai tsauri kan Saddam. Saddam yana neman mafita, shi yasa ya ce zai fita daga Kuwait kuma ya ƙyale ta idan an magance wasu batutuwan yankin ƙasashen Larabawa, kamar mamayar da Isra'ila ke yi wa yankin Palestine. A lokaci guda aka gaya masa bukatarsa ba za ta samu karbuwa daga Washington ba. Sakamakon mummunar mamayar da Saddam ya yi wa Kuwait a shekarar 1990 ya haifar da sabon lokaci a Iraki. Ƙasar ta fuskanci tsatsauran takunkumi na ƙasa da ƙasa. Waɗannan takunkuman da ƙasashen duniya suka kakkaɓa sun shafi tattalin arzikin ƙasar Iraki, musamman yadda take fitar da mai. Wannan takunkumin man da Amurka ke jagoranta ya bar Iraki cikin mawuyacin hali. Tattalin arzikin ƙasar, wanda ya dogara kwacokan kan fitar da mai, ya fama, inda yanayin rayuwa ga al'ummar Iraki ya taɓarɓare. A cikin shekara ta 1996, an kaddamar da shirin mai don abinci, wato Oil for Food, don rage kalubalen tattalin arzikin da Iraki ke fuskanta. Duk da haka, tasirin yana da iyaka, kuma Iraki ta kasance cikin takura wajen iya shigo da kaya da fitar da kayayyaki daga kasashen waje. Takunkumin ya yi tasiri kan bangarori daban-daban na al'ummar Iraki, ciki har da matsakaicin albashi da kuma ƙarin mace-macen yara. Duk da matsalolin tattalin arziki da al'ummar ƙasar ke fuskanta, Saddam Hussein ya ƙara samun gindin zama a madafin iko. Amurka da ƙwayenta sun dakatar da yakin da suke yi a Kuwait bayan sun gama kwacewa Kuwait ƙasarsu daga hannun Iraq, kuma bayan haka sun nuna rashin son bin sauyin gwamnati a Iraki. Bugu da ƙari, Saddam ya daina fuskantar barazana kai tsaye daga ƙasashen makwabta. Darasin da Saddam ya koyi daga mamayar Kuwait, wanda bai yi nasara ba, ya haifar da sauyi a mulkinsa. Maimakon ci gaba da ayyukan sojoji, Saddam ya mai da hankali kan ƙarfafa ikonsa a cikin gida. Yayin da jam'iyyar Ba'ath ta fara fafutukar neman zaman lafiya a shekarun 1990s na ganin ƙoƙarin yin amfani da musulunci domin samun damar sarrafa 'yan ƙasar,
Wannan matakin ya zo daidai da yadda ake samun ƙaruwar masu tsatsauran ra'ayin addini a yankin ƙasashen Larabawa. Shekaru masu zuwa za su kawo ƙarin ƙalubale ciki har da mamayewar da Amurka ta yi a shekara ta 2003 da kuma faɗuwar gwamnatin Saddam Hussein. 1990s ta kasance wani lokaci mai cike da tashin hankali ga Iraki yayin da al'ummar ƙasar ke fuskantar koma bayan tattalin arziki da rikicin cikin gida a ƙarƙashin mulkin da masana tarihi suke cewa mulkin kama ƙarya na Saddam Hussein. Ƙarfin ikon iyalan Hussein ya ƙara tsananta, musamman 'ya'yan Saddam guda biyu daga aurensa na farko, Ude da kuma Qusay. Sun taka rawar gani wajen tsara yanayin Iraki. Qusay wato kanin ya fito a matsayin babban jigo kuma wanda aka fi tunanin zai iya mai gurbin Saddam. A lokacin da yake jagorantar dakarun Republican Guard, ya murkushe 'yan Shi'a a kudancin Iraki bayan yakin Gulf. Ayyukansa sun kai ga haifar da bala'i ta hanyar ruguza filayen tarihi tare da tarwatsa al'adun gargajiya na Larabawan Shi'a. Duk da yake ayyukan Qusay ba su kai mugun halin dan uwansa ba, wato Ude, wanda ya shahara saboda shaye-shayensa, fyaɗe, kisa da kuma rashin tausayi. Rahotanni sun nuna cewa ya azabtar da mambobin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Iraki saboda rashin nasara a wasanni. A tsakiyar shekarun 1990s, halinsa na mugunta ya ƙaru, wanda ya sa wasu 'yan uwansu suka koma Jordan saboda tsoron rasa rayukansu. Mulkin Ude na ta'addanci ya haɗa da zargin azabtar da ma'aikatansa da kuma aikata laifukan fyaɗe a duk faɗin Baghdad. An yi yunkurin kashe shi a shekarar ta 1996, amma ba su yi nasara ba, amma an nakasar da shi. Amma ciwon ya kasa dakile mugun halinsa. Duk da hujjojin da ke nuna cewa Saddam Hussein yana sane da abin da Ude ya yi, kuma bai ɗauki mataki ko kaɗan don daidaita halayensa ba, wanda ya ba Ude damar tada hankali ga mutanen Baghdad. Saddam Hussein ya nuna wani bangare na daban a farkon shekarun 2000, shekaru kaɗan kafin mutuwar shi kenan. A cikin waɗannan shekaru ya rubuta littattafai 4 da waƙoƙi da dama, wasu da taimakon marubutan ɓoye. Littattafan da suka haɗa da Sabida and the King, The Man and the City, sun ƙunshi tatsuniyoyi na tarihi da suka shafi tarihin Iraki da suka gabata. Takunkumin da ƙasashen yamma suka kakkaɓa wa tattalin arzikin ƙasar shi ya yi tasiri akan koma bayan rayuwar Iraki a shekarun 1990s da farkon shekara ta 2000. Gazawar gwamnatin Hussein da ta yi na fito fili game da ƙoƙarin da take yi na makamai wato weapons of mass destruction ya ƙara dawo lamarin. A shekara ta 1991, Iraki ta yi watsi da makamanta masu guba, amma ana tuhumarta game da ƙoƙarin ƙera sabbin makamai waɗanda suka haɗa da ƙwayoyin halitta da sinadarai irin su mustard gas, sarin gas da anthrax. Binciken Majalisar Ɗinkin Duniya a tsakiyar shekarun 1990 ya nuna yiwuwar gwajin irin waɗannan makaman musamman kan 'yan gidan firsin daga gidan yarin Abu Ghraib. Duk da binciken da aka yi na baya, gwamnatin Saddam ta zo ta daina ba da haɗin kai da inspektocin Majalisar Ɗinkin Duniya bayan shekara ta 1998. Muhimmin batu dangane da aniyar Saddam na ƙera makaman nukiliya da sinadarai da kuma makaman halittu a shekarun 1990 da farkon 2000 zai kai ga kawo ƙarshen mulkinsa. Bayan harin 11 ga Septemba shekara ta 2001 da Al-Qaeda suka kai wa Amurka, shugaban ƙasar Amurka George W. Bush ya fara yaƙi da ta'addanci. Yayin da mamayewar Afghanistan na da ƙwaƙwarar dalili wato kasancewar Al-Qaeda na can, sai kuma hankalinsu ya koma kan Iraki inda suke cewa Saddam na daf da samun makaman nukiliya. Yakin da Amurka ta jagoranta a Iraki, wanda aka fi sani da yakin Gulf na biyu, ya fara ne a cikin shekara ta 2003. Haɗin gwiwa na Amurka da Birtaniya tare da goyon bayan wasu ƙawayensu sun mamaye Iraki cikin gaggawa. Saddam ya rasa Baghdad a ranar 9 ga April shekara ta 2003. Yayin da sojojin Amurka da ƙawayenta suka shiga kudancin Iraki, Saddam da gwamnatinsa sun tsere daga babban birnin ƙasar inda suka koma yankin Tikrit, garin su Saddam kenan. A tsakiyar watan April, Tikrit ta faɗi hannun sojojin Amurka, wanda ke nuni da kawo ƙarshen mulkin Saddam Hussein a ranar 1 ga Mayu, makonni 6 kacal bayan fara yakin neman zaɓe. Shugaba George W. Bush ya ziyarci Iraki inda ya sanar da kawo ƙarshen faɗace-faɗace, inda ya sanar da nasara. Duk da haka, mamayar da sojojin Amurka da Birtaniya suka yi a Iraki ya haifar da rashin jin daɗi na siyasa da na addini, wanda ya haifar da tashe-tashen hankula. Yayin da sojojin Amurka da Birtaniya suka doshi birnin Baghdad, Saddam da iyalansa da wasu manyan jami'an gwamnatin ba sun tsere daga babban birnin kasar. Wannan ne yasa sojojin Amurka suka rarraba katunan wasa da ke dauke da hotunan 'yan kasar Iraki 52 da ake nema ruwa a jallo, wato mutanen da suke da hairan kenan a kasar, inda Saddam shine na farko da yaran shi da kuma 'yan dangin shi.
Ude da Kuse 'ya'yan Saddam an gano su ne kuma aka kashe su a ranar 9 ga April shekara ta 2003 a Mosul yayin da suke yunkurin tsallakawa zuwa Syria. Saddam ya kasance ba a gan shi ba tsawon fiye da rabin shekara. Daga bisani aka kama shi a ranar 13 ga Disamba shekara ta 2003. A lokacin Operation Red Dawn, an ciro shi daga maɓoyar wucin gadi a cikin wani yanayi mara daɗi. Ya fuskanci mummunar wulaƙanci a wurin nan. Bayan kama shi, Amurka ta kafa kotun musamman ta Iraki domin gurfanar da mutanen da ke da hannu a laifukan cin zarafin bil'adama da yunkurin kisan da aka yi wa Kurdawa. An mayar da Saddam zuwa Camp Cropper a Baghdad, inda yake jiran shari'a tare da wasu manyan 'yan jam'iyyar Ba'ath, inda aka ajiye su wa fiye da shekara guda da rabi. An fara shari'ar tasa a ranar 19 ga Oktoba shekara ta 2005. Amma Saddam ya ki amincewa da sahihancin kotun, wanda hakan ya janyo rashin haɗin kan Saddam da kuma zargin azabtar da shi da aka yi. Duk da rashin amincewarsa, an sami shi da laifi a ranar 6 ga Nuwamba shekara ta 2006 bisa laifin cin zarafin bil'adama, kuma an yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Tawagar lauyoyin Saddam ta shigar da ƙara, amma aka yi watsi da ita, kuma an ba da umarnin aiwatar da hukuncin kisa cikin kwanaki 30. A kwanakinsa na ƙarshe, Saddam ya nuna wasu halayen da ba a sansa da su ba, waɗanda suka haɗa da cin muffins, sauraron kiɗa da kula da ƙaramin filin lambu. A ranar 30 ga Disamba shekara ta 2006, an kashe Saddam ta hanyar rataya a Camp Justice a Baghdad. Abincinsa na ƙarshe ya haɗa da kaza da shinkafa, kuma an mayar da gawarsa Tikrit don binne shi a wani na iyalinsu. Lamarin mutuwar shi ya kai ga gudanar da bukukuwan jin daɗi a wasu sassa na al'ummar Iraki. Duk da fatan da gwamnatin Amurka ke yi na cewa kisan Saddam da rusa gwamnatin Ba'ath zai haifar da sauyi mai kyau na dimokuraɗiyya a Iraki, ƙasar ta faɗa cikin tashin hankali. An kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a watan Julai shekara ta 2004, kuma an gudanar da zaɓe kan majalisar dokoki na farko a watan Januwari shekara ta 2005. Sai dai yakin basasa ya ɓarke, inda mayakan sa kai ƙarƙashin jagorancin wasu mutane kamar Muqtada al-Sadr suka kafa iko a faɗin ƙasar, ciki har da wasu sashen Baghdad ma. Hararin da ake kawai jami'an sojojin Amurka ya zama ruwan dare, shi yasa aka samar da wani yanki mai kagara mai ƙarfi a Baghdad, wato Green Zone wa sojojin Amurka. Har fim aka yi akan wannan wurin shi ma. A shekara ta 2006, sojojin Amurka sun ba da rahoton rasa iko a kan sassan ƙasar, inda aka ƙara musu yawan sojoji a shekara ta 2007, wanda ya sake farfaɗo da matsayin Amurka a faɗan. Amma bayan kashe Saddam, Iraki ba ta taɓa samun canji ba kamar yadda aka zata tun shekara ta 2003 da aka kama shi. Yayin da Amurka ta fara janye sojojinta daga Iraki a hankali tun shekara ta 2001, ƙasar ta ci gaba da fuskantar tashin hankali da rashin zaman lafiya. Kuma har yau Amurka ta kasa nuna hujja akan abin da ta faɗa akan abin da Saddam yake yi, wato yana ƙoƙarin haɗa bama-bamai, wato weapons of mass destruction.